Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa barkanmu da rana, da fatan an yi lafiya, barkanmu da shagulgulan sallah. Ina muku barka da sallah, da fatan Allah Ubangiji ya maimaita mana na baɗin baɗaɗa. A yau dai na tafi muku da wani babban saƙo ne, ko in ce wata babban tunatarwa mai ƙayatarwa sosai, wanda abu ne simple mai sauƙi amma yana kulewa mutane kai sosai. To wannan tunatarwa dai ba komai ba ne sai yadda za ku rage wa wayoyinku cin data. Saboda musamman mutanenmu za ka ga da an sayi data na Naira 1000, 500, 200, Naira 100, sai ka ga cikin wasu ‘yan mintuna datan nan ba ka yi wani abin kirki da ita ba, ta ƙare. To haƙiƙa a yau wannan matsala ta zo ƙarshe insha Allahu. Babban dai abin da ake buƙata kafin na muku bayani shine ku danna subscribe a channel ɗinmu na Zinariya TV domin samun damar kasancewa da wasu bidiyoyinmu da za mu sake a nan gaba, na yadda za su nuna muku hanya a game da yadda za ku yi amfani da wayoyinku na Android. Insha Allahu kuka ya ƙare. Saboda ku danna subscribe, kuma za ku ga alaman ƙararrawa sai ku danna, saboda a duk lokacin da muka sake bidiyoyinmu za su same ku. Abin da ake buƙata shine da farko dai za ka zo ka Google Play Store. Google Play Store gashi nan, Play Store kun gan shi a nan sama. Za ka taɓa, idan ya buɗe zai buɗe maka shi kamar haka. Sai ka shiga wannan menu icon ɗin, ga menu icon nan. Idan ka buɗe menu icon, yawwa sai ka yo ƙasa, sai ka yo ƙasa ga setting. Yawwa za ka shiga setting. In ka shiga setting ya buɗe, yawwa alhamdulillah, za ka shiga auto updates applications gashi nan na ukun nan. Idan ya buɗe sai ka shiga don't auto update application. In ka shiga sai ka yi done, ka saving. Sai ka yo ƙasa kuma ka shiga auto play videos. Yawwa kuma sai ka shiga don't auto play videos. Saboda kun san shi Play Store wata manhaja ce akan wayar Android, wanda a koda yaushe tana nan tana aiki, ko da kun ba ta dama ko ba ku ba ta dama ba, tana nan tana aiki, wanda ba ku sani ba ma tana ci gaba da ɗauka muku data ɗinku a koda yaushe idan kuka buɗe. Amma insha Allahu daga kun bi waɗannan matakai, in kuka rufe to babu dama su yi amfani da datar ku har sai kun ba su dama. To masha Allahu, wannan su ne hanyoyi mai sauƙi, kuma alhamdulillahi muna nan muna duba waɗansu hanyoyi ma waɗanda za mu zo muku da su in series, waɗanda za ku bi kuma yadda za su ƙara rage muku shan datar a wayarku. Wannan mataki na farko kenan. Baya da haka kuma za mu zo muku da bayanai a yadda za ku rage wayoyinku cin caji. Za ka ga waya ka siye ta kana jin daɗin ta, amma tana da matuƙar shan caji, sai ka kasa gane meye problem ɗin. Ga batir mai kyau, to wannan ma dai ku sha kurminku insha Allahu ya zo ƙarshe. Mu dai a kullum burinmu ku kasance da Zinariya TV, ku danna subscribe, kuma ku share zuwa ga 'yan uwa domin su ma su ƙaru da wannan bidiyo. Masha Allahu, mun gode, sai kun ji mu a karo na gaba. Zinariya TV.